me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki nan? Wurin ƙawata na zo. Kawaki? Eh. Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wace ce kawaki da za ta zo? Wace kawaki ce za ta zo gurinki ta ce ki zo ki same ta a hotel? Ƙawata ce ta zo garin nan ta buga min waya ta ce tana nan shine na zo wurin ta ziyara. Ita kawata rasa inda za ta zo ba za ta zo gidanki ba sai ta zo hotel ta ce ki zo ki same ta? Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Kin zo fasikancin ki ce dan kin ji na ce bana gari? Kar ka kuma jifata da kalmar fasika. To ƙarya ake miki? Ƙarya ake miki? Na dai gaya maka ka daina gaya mu. Zan yi kwallo da ke Allah kin ji na gaya miki munafika. Billahi allazi la ilaha illa wa idan ka ƙara gaya min kalmar fasika na rantse da Allah ba zan yadda ba. Alhaji da Allah kuna hayaniya yawa kuna damun customers din mu. In wani matsala ne ku je waje ko daki ku yi zombie issues din. Abun borin kunya ce mun kai fa kai tafiya ce mun kai fa tafiya kai. Ai gwada ki nayi nace miki nan. Ai ina ka gwada nan. Ƙarya to wani daki kawai taki take. Ka dai zo yawonka holewarka. Wallahi na gwada ki ne dan kawai in gari. Malam idan abin dan Allah ku hakuri da haka ake yi. Bai kamata a ce kun zo nan in kama ka tsuru ya hakuri a ce kuna irin wannan ja'in ja da wannan baiwa Allah dan Allah ka hakuri. Ya zaka ga mun ce daki ku kare sa ko ma menene. Mata ta ce ba mu wai kiri dan na gwada ta na ce mata na yi tafiya na zo nan nayi lamfa ka ga ta nan ta biyo. Ka gwada na ina kiran ka ne a waya ka ce min ga akan hanya kana tafiya. Kai kana kan hanya. Ai duk gwaji ne Tsaya malam. Tsaya. Na sani kin kira ne ba sakin nawa ba. Ai na san kin kira ne. Duba karanta wannan. Menene? Ko ma menene ka bari ai zai karanta idan shi zai gaya mashi. Ka duba wannan ya turo a sami room 104. Wai. Kai ka tura min. Ni? Kai ka tura min. Kira lambar ma. Kirawo lambar ma karewa. Lambar da aka turo masa din kirawo ta. A kira nan bacci mana sai ta mu tabbas waye. Ban waya ta. Malam ya gure. Ba komai mata ta ce. Ka fito yawon barikin ka zo kana jifa ta da kalmar fasika. Saratu ta aure ki bai kamata kina iyo a cikin hotel ba ki haƙuri. Ba zan haƙura ba. Wallahi da layi ba zan haƙura ba. Sai na ga tsinan ne yadda za ta zo gurinka. Na rantsa da Allah. Wannan cin amana ya ishe ni wallahi. Baiwa Allah. Jamin yayi tafiya ba. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Bai Allah ki haƙuri. Wallahi da layi ba zan haƙura ba. Kusa mata masu haƙuri ne kuka. Masu haƙuri ne. Yanzu bawon Allah idan da ni ce wani ido kake kallo na da shi. Gaskiya kallon fasika nake miki amma dan Allah ki. Shi yanzu da wani ido kake kallon shi. Ina so ki sani fa ku mata fa idan mu ne muke muku irin wannan laifin da babu gidan aure a garin nan dan Allah dan annabi ki haƙuri dan Allah malam ka ci da baka haƙuri ya haƙuri mu je dan Allah Wallahi. Ba ta dake an gani. Wallahi a ta dake an gani. Ya sun ta alƙur'an babu wacce ta zo. Allah kin ji na ga miki. Ki haƙuri. ya haƙuri